Assalamu alaikum guys. Bari mu yi karatu akan candlestick. So mutane da yawa suna so su koyi trading amma ba su da good understanding akan menene candlestick. So I taking time mu yi understanding candlestick na first. So menene candlestick na? Candlestick na daga ƙasan Japanese ya fara. So yana amfani da wasu abubuwa ne wanda ake kiran shi open, sai kuma high da low da close based on lokaci da yake amfani da shi wanda muke kiran shi time frame. So abinda ya fi muhimmanci gaba ɗaya a fahimtar candlestick shine a ina price ɗin ko farashin ya buɗe sannan a ina ya rufe. So yanzu abinda za mu duba, za mu fara duba. Mun riga da mun san cewa in ka ga green kasuwa na yin sama, in ka ga ja kasuwa na yin ƙasa. So yanzu based on candlestick ɗin nan bari mu fara daga green ɗin nan. So a green ɗin nan yanzu misali yanzu yana amfani da wasu abubuwa. Kowane candle na amfani da wasu abubuwa wanda muke kiran shi daga ƙasa nan wurin. Ƙasa na green candle nan wurin muna kiran shi low. So sai kuma saman shi daidai jikin candle ɗin daidai nan, daidai ƙasa nan daidai wurin candle ɗin shine open. Open ɗin shine inda candle ɗin ya fara buɗewa, green candle kenan. Daga ƙasa yake fara buɗewa sai ya tafi sama. So idan ya tafi sama in ya zo daidai nan wurin haka, daidai nan wurin shine close ɗin shi a wurin zai closing. So wannan wick ɗin da muke gani inda ya zo nan daidai ƙarshe nan wurin shine high ɗin shi. So ya taɓa zuwa wurin amma ya yi rejecting. So kowane candle yana da wannan low ɗin na green kenan. Yana da low, yana da open, sannan yana da close, sannan yana da high ɗin shi. So wannan abin za mu fara duba. So abin da yake nuna mana shine wannan green candle ɗin open ɗin shi daga ƙasa ya fara. Shine ya tafi har high ɗin shi. Da ya je high sai ya rejecting. Muna kiran shi wick ko upper shadow sai ya sake saukowa ƙasa. Daidai inda close yake sai ya closing. So a nan candle ɗin ya yi closing. So idan ka fahimci wannan ka riga da ka fahimci candlestick, ko in kika fahimci wannan kin fahimci candlestick. So sannan shi red candle shi yana farawa ne daga sama. So saman shi daga nan yake buɗewa. Zai buɗe daga daidai nan wurin, daidai nan ya buɗe kenan. So maybe idan ya sauko zai sauko ƙasa wannan body ɗin shi kenan, body ɗin candle ɗin. Ciki inda na sa body shine body ɗin candle ɗin. So zai sauko ƙasa maybe in ya sauko har zuwa nan wurin shine a daidai nan ya yi closing kenan. So candle ɗin ya zama full candle. So ina ne high ɗin shi, ina ne low ɗin shi? So za mu ce ya taɓa zuwa nan wurin shine high ɗin shi. Ƙarshen wannan wick ɗin ko upper shadow shine high ɗin shi. Ina ne low ɗin shi? Nan ƙasa. Ya taɓa zuwa daidai nan shine low ɗin shi. So in ka fahimci wannan ka gama fahimtar candlestick. So ka ɗauka wannan ka je ko ki ɗauka wannan ki je ki sa shi a ciki, je ki back testing a cikin charts. Kowane candle ki samu time ko ka samu time ka duba shi ka ga yadda za ka fahimci me yake yi. Kowane candle yana ba da information ne da lokacin da yayi da kuma abin da candle ɗin yayi a wannan lokacin. So Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mana albarka a cikin wannan kasuwan. Thank you very much.